Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to this segment, a segment that will be teaching you English from scratch. This is a lesson 1. Inshallah, today we are going to start a Turanci. Idan za mu koyi yaren Turanci ko kuma in ce yaren Larabci ko dai wani yare muke so mu koya, akwai abubuwan da ake ce musu poor communication skills wanda ya kamata a ce ɗalibi ya san su, ya ɗabbaka su wajen koyon kowane yare yake so ya iya. Shine na farko akwai speaking. A lokacin da kake so ka koyi wani yare ya kamata a ce kana yin ƙoƙarin yin magana da shi ko da kuwa za a yi maka dariya. Na biyu akwai writing. Yaren da kake koya ya kamata a ce kana yin ƙoƙarin yin rubutu da shi ko da kuwa in kayi rubutun za a ce kayi kuskure. Na uku akwai reading. Yaren da kake so ka iya ya kamata a ce kana yin ƙoƙarin karantawa shi ma ko da kuwa in ka karanta za a yi maka mai dariya. Sannan kuma akwai listening. Ka rinƙa sauraron waɗanda suka iya. In kana sauraron waɗanda suka iya za ka samu gogewa insha Allah a ciki. Yau abin da za mu fara koya a wannan darasin namu a Turanci shine abin da ya shafi yacce za ka yi nuni da Turanci. Yacce za ka ce wannan, wancan, waɗannan, wa'yancan. A Turanci idan za ka yi nuni, idan za ka ce wannan, muna amfani da kalma ta this. In an ce this shine wannan. Kamar mu ce this is a courtyard. This is a courtyard. Wannan tsakar gida ne. Kaga mun yi nuni ta hanyar amfani da kalma ta this. Kamar mu ce this is a tree. Wannan bishiya ce. Ita wannan a ɗin da muke amfani da ita muke cewa indefinite article a Turanci. Indefinite article yana nufin ka yi amfani da ita wannan a ɗin akan abin da yake ba a san shi ba, abin da yake ba sananne ba. In abu ya kasance sananne ne sai mu amfani da definite article shine the. To shi yasa muka ce this is a tree, wannan wata bishiya ce. This is a courtyard, wannan tsakar gida ne. Idan kuma muna so mu yi amfani da kalmar nuni ga abin da yake can nesa sai mu amfani da kalma ta that. That ita ce wancan. Kamar mu ce that is a courtyard. Can mun ce this is a courtyard, wannan tsakar gida ne. Nan kuma mun ce that is a courtyard, wancan tsakar gida ne. That is a tree, waccan bishiya ce. To idan muna so mu mayar da abin ya koma jam'i bayan mun iya singular ma'ana guda ɗaya kenan, mun iya cewa wannan, ya za mu ce waɗannan. Na mu ce waɗannan sai mu ce these shine mai waɗannan. Sai mu ce kamar mu ce these are burglars. These are burglars. Waɗannan ɓarayi ne. In za mu ce waɗancan, kaga singular ɗin shine that, plural shine those. Sai mu ce those are burglars. Wa'yancan ɓarayi ne. So wa'yannan su ne abubuwa guda huɗu da ake amfani da su wajen yin nuni a yaren Turanci. To ya za mu yi tambaya? Yanzu mun ce this is a courtyard, wannan tsakar gida ne. Yanzu idan za mu ce shin wannan tsakar gida ne ya zami? To idan za mu yi tambaya abu ne mafi sauƙi a Turanci. Kawai abin da za mu yi shine sai mu ɗauko wannan is ɗin ta cikin jumlar mu sai mu da ita farko. Shikenan ya koma tambaya. Sai mu ce is this a courtyard? Shin wannan tsakar gida ne? Shikenan ka mayar da ita tambaya. Hakanan idan na nesa ne sai ka ce is that a courtyard ko kuma is that a tree? Shin waccan bishiya ce ko kuma shin wancan tsakar gida ne? Haka ma in jam'i ne kaga ba da is muke amfani ba, muna amfani da a. To sai mu ɗauko a ɗin mu mai da ita mai farko. Sai mu ce are these burglars? Shin waɗannan ɓarayi ne? Yes, these are burglars. Waɗannan ɓarayi ne. Ko na mai amfani da abin da yake can nesa sai mu ce are those burglars? Shin waɗancan ɓarayi ne? Kawai misali ka hango gini daga can nesa, ginin nika, za ka ce shin waɗancan gina ne? Sai ka ce are those buildings? Shin waɗancan ginan naki ne? Sai a ce yes, those are buildings. Ginan naki ne. Ka ga hanya ce mafi sauƙi idan za ka yi mai tambaya.
to sai kake so ka kore abu ne za ka yi nuni da shi amma so kake ka kore shi, ma'ana ka ce wannan ba abu kaza bane ba. Kamar yanzu ce wannan ba tsakar gida bane ba, sai in ce this is not a courtyard. This is not a courtyard. Wannan ba tsakar gida bane ba. Haka nan ma idan a can nesa ne sai in ce that is not a courtyard. Wancan ba tsakar gida bane ba. Haka in jam'i ne, these are not burglars. Those are not burglars. To kawai da mu amfani da kalmar not ne wajen mai korewa, abu mafi sauƙi kenan. Sannan a cikin turancin za a ji indefinite article ina ce masa a ko in ce a. Ya halatta a turanci, akwai turancin America su sukan furta ta da a ne, turancin British England kenan su suna ce mata a. So aka iya cewa this is a tree ko kuma ka ce this is a tree. Da ya halatta, ya danganta da turancin da ka fi amfani da shi. Fatan yan uwa za a ci gaba da bibiyar mu da kuma yin tadbiki, ma'ana gwadawa abubuwan da muka riga muka karanta, kuma ka amanta da wannan hanyoyin guda 4 da na faɗa mana cewa poor communication skills, listening, speaking, writing da kuma speaking din da na faɗa guda 4 ne kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.